Assalamu alaikum. Abin da zan faɗa ba kuma ba ne. Shi ko shi gaskiya bayyane take. Abu ba gaskiya ba baya bayanuwa. Shi Senator Alamin Umara Lawan MPOM Afan Chairman na state ba komai ba ne, kuma shi ne president na Borno Agri Village. Shi yana da kokari, yana da kwazo. Amma duk lokacin da abubuwa ya faru, mutane suna alakari da akan abun da kyauta da aka yi musu ba su magana. Amma don wani abun da ɗaya biyu ba shi ba su fita su yi magana. Fi sabilillahi maganan gaskiya a Borno Agri Village, Alamin Umar Lawan ya yi taimako, ya nema abubuwa da yawa ya ba mutane ba kusa da nan ba. Mutane ya nema mutane NGO kowane mutum 250 an ba su 250, kowane mutum ya samu 250. Bayan taka kuma an sake neman mutane an ba su jari su je su yi kaji, su kiyo kaji, an yi musu gida na kaji, an ba su jarin kaji. Wannan duk sun amfana, har wani suna da gona na 'yan kaji. Bayan cin haka, bisa billahi Allah ya bar gwamna mu Professor Babagana Umara Zulum ya taimaka fiye da inda yake tsammanin a Borno Agri Village. Yau ya hau shekara biyu na kowane lokaci tunaninsa me za su yi mutane Borno Agri Village su ci gaba. Gashi nan ya kawo mana abin a ruwasa, an tura mutane sun zo. Professor Babagana Umara Zulum sai taimaka musu kowane group mutum 20 kusan mutum 1000 za a tirani nasu, kuma za a ba su jari, za a sallame su. Saboda haka Allah ya bar Professor Babagana Umara Zulum da kwamishinoninsa. Saboda haka mu ba abin da mu faɗa Borno Agri Village fisabilillah tana taimaka mutane fiye da inda ake tsammani. Kwanan an kawo abinan iri trailer kusan 10 an raba mutane. Iri kusan trailer 10 an raba mutane, kowa da kowa ya samu. Kuma gashi nan COVID-19 kowane mutum ya samu 500,000. At least mutane 300 sun samu COVID-19 500,000. In ba dalilin kungiya ba aina aka samu. Shi in kana kungiya ba za ka je ka zo a gida ba ne, za ka zo kungiya me yake faruwa, me yake tafiya, yau wani abu a wani hali muke ciki, me kan ba ka ba za ka je report ba. A mutane suna zuwa meeting sun zo suna tambaya dalilin kungiya, akwai wanda sun samu alheri, kuma shi alheri wani ba kowa ba da zai samu. Ba kowa ba ne aljanna ma wani zai shiga, wani ba zai shiga ba, amma albarkacin kowa zai samu abu. Saboda haka abin da zan faɗa mutane su ba da haɗin kansu, su je su shiga kungiya, su zama memba. Abubuwa da yawa na faruwa. Professor Babagana Umara Zulum ya taimaka kungiya. Saboda haka in Allah ya da mutane duk abin da ya dace, abin da Allah ya kaddara gwamnati za ta taimaka musu fiye da inda ake tsammani. Kuma kwanan nan Allah da Professor Babagana Umara Zulum zai ba da loan a mutane su samu aiki. Kuma kwanan akwai an kuburo wanda za a yi a Borno Agri Village. In Allah da mutane kusan 100,000 300,000 da wani abu duk za su samu kaya, za su je su yi noma, za su amfana. Saboda haka ba mu na faɗa mutane su ba da haɗin kai su shiga kungiya, kamar kungiya Babagana Bana Sis shi kanshi ya ba mutane Borno Agri Village kaya, duk sun je sun yi noma, ya taimaka. Kuma ba dare ba rana kullum shi yana taimaka mutane Borno Agri Village. In ya samu yana bawa ambassador Babagana Sis, shi mu Allah ya bar shi mana da taimako sosai. Saboda haka mu ba abin da zamu faɗa. Salamu alaikum. Ga shinkafa alkama a Borno Agri Village, shazo galagarama a Borno Agri Village, riɗi a gyaɗa a Borno Agri Village, manja ga man gyaɗa. Jama'a masu kallon mu, ina gode muku. Sunana ambassador Alamin Senator Umar Lawan MPOM. Ni ne shugaban kauyen noma da aka fi saninta da Agri Village. Ni ne state chairman na APAN, kungiyar manoma na Nigeria da Bakiran Rashin Borno. Ni ne chairman na Crop and Association na Borno State. Ni ne kuma president na Cooperative Federation Limited. Ni ne kuma state chairman na PAC. Duk wannan yana godiya mutane Borno da suka mara mun baya aka bani wannan mukamin. Kimanta mutane gaskiya da taimaki al'umma. Kuma ni dama a rayuwana babu da kuma dare kamar taimaka al'umma. Ni na yi makaranta da Misal Primary School. Na je na yi kamar Diabetes College Maiduguri, na zo na yi Borno College of Basic Studies, na zo kuma na yi joining People Bank, na zama manager a People Bank, banking officer a People Bank Port School branch. Na zo Maiduguri wanda ma ke na zama manager na People Emergency Deposit Scheme,
lokacin tsohon gwamna mai na majilawa shi da ya bude wannan bankin a ban promotion ina gode mutane wanda market sun tara min kuɗi da dambu da dama akai promotion na naje na zama manager a People Bank a Gabon Gara branch na zo kuma na zama manager a Community Bank wanda da local government bayan haka na zo kuma na shiga ma zama da makaranta a cikin tafiya kuma na zo na shiga metropolitan committee da na yi bai aka ce lokacin da Mohammed Imam yana chairman ya dauke ni committee member lokacin da lokacin ya yi chairman ya dauke ni committee member lokacin da Kadiri ya zo ya dauke ni guest officer na parliamentary Shiroma ya zo ya dauke ni committee member na education Garba Sadi ya zo ya dauke ni committee na parliamentary ni ne chairman duk wanda ka yi rawar kai gaskiya ka yi biyayya manyanka ka yi kwazo ka zama kana da himma ka na zo karanta kuma mutum za ka samu cigaba jama'a alhamdulillah na zo kuma har na zama kansila a siyasance kansila na zama abu ruwan na zama a ANPP na kai tasowa guda biyar a angwana irin lokos da C da B musari shagari lokos da shuwaiti kuma bayan haka na zo na zama SA na gwamna da ya so kai yanzu shi ne distribution da kafin shetima na kai ta bohol guda biyu angwana da memba mu na wasu rai alhaji kare shi ne ya bani wannan dama na gina tona bohol daya a irin lokos daya kuma a shuwaiti alhamdulillah na gode wa mutane gashi yau a dalilin kawai noma na zo na shiga cikin mutane masu daraja na shiga duniya tunda yanzu a kasan nan da ya kam mun kare ne a borno muke zuwa mun karga borno a wasan gona nan award ne wanda muke samu a wasan gona muna zuwa agri show wasan gona kenan duk Najeriya ana zuwa duk mutanen duniya suna zuwa mutanen China Brazil mun kada muke zuwa muke sa dubban mu zo mu baje kaya mu noma a zo a gani mu ci nan nan bayyana wayannan shine kayayyaki da muke zuwa mu bajewa kaga wannan alkama ne wanda wannan kuma mutanen Central Bank GFO Mahmud Yako da su controller Central Bank sun kira mu mun je mu meeting za ta maka mu masana a wannan alkama wannan asine shi ma wanda baya mun ka irinsa trailer focus rufe don garaba kayan asi dawa masara shinkafa wake a ofis na mun gani sai suka ba mu da ruwan sa gaman mun je mun baje shi wannan Abuja mun ci number 1 wayannan shine award da muka ci number 1 wannan na nasu duka sannan kuma masara wannan kuma shi ma ana ce mata kera wato ngawai da kanuri rama da Hausa ne yake da shi taka da rubutu wannan ake wannan da wannan rama ake gilas na moto da rama ake ingin mai na girgin moto ma da rama ke masu ilimi sun je sun ba ilimi lokacin da muka je muka iri na rama a Abuja mutane ruwan mace zai sai da wani kansu suka ba mu muka je ofis na makafe a can gudu muka tara su muka ba su iri su suka dubu sun je su shuka sun sayar sun samu dubu su da biyu ya musu amfani kullum muna ce maka masara mun ji mun kawo wannan masara ne wanda ba ki ba mun kawo ofis nan lokacin da ICR suka ba mu trailer takwas mun raba ko mun kawo an kubura wannan program na masara wanda mun je mun ba mu dubu da biyar kayan noman masara sun je su yi noma a wajen mu da kuma da me yasa ba samu bunkasa a wajen noman ba don hasari ne ba an kashe wani memban a ba mu yi dogala jikansa to kuma yadda muke gawa masu kallon mu in kana da kungiya ka yi ofis ka dauki executive ta mata da tijawa ta mata da ta matasa kuma ya dinga samu a dinga samu ka office a dinga yin gaskiya ka dinga biya manyan ka kuma ka dinga yin program gwamnati tare da ne program shine workshops seminars da su kana zuwa IDPs kama kana taimaka musu ko kana zuwa asibiti kana taimaka musu gwamnati da gaba da kuke sace lalle wannan za mu ramu baya ga kawai noma yanzu zaka da Najeriya kamar ne gaba mu ne number 1 a Africa mu ne number 1 a Nigeria mu ne number 1 a duniya wannan award National Assembly ne suka ba mu House Representative Committee Labor Implement on Productivity ba so kenan wannan sanatocin da suka so na wannan wasikan Dr. Bukola Saraki ne former Senate President da ya soka akan kwazon mu ya ba mu wannan wasika bayan haka kuma in ka zo kungiyar mu kamar ka so university da ba ka certificate ka je ka zama mutum kanka misali wannan kun zo za mu hada dubu 20 ko 25 mu je mu muka certificate wannan abin so kuma ta albishi a farm wajen kwamisha new clerk ya zo nan office namu mu ci da shi wannan kaga certificate wannan za ba ka abin so kuma ta albishi za ka je ka bude account da shi ka kama office ku je ku rubuce ko ku zama mutane kan ku duka abin da muke yi muna taimaka al'umma bayan wannan karamin certificate kuma akwai CAC Open Affairs Commission din Nigeria a wani office namu
wannan shine wanda kawai noma mun je mun kawo kungiyar rama mun taimaka makafi da irin rama mun je mun kawo kungiyar kashutu mun taimaka mutanen kashutu a nan mun je mun kawo irin rogo a firar su agriculture a rural development lokacin da muka kawo wannan kuka ce ne na minista mun kawo nan tela da kuma raba manoma mutanen minista agriculture na natural resources su ba mu tela shida na irin rogo mun raba manoma na Borno State da Makina kuma muna godewa mutanen Borno State da Makina su gane mu da ICRC mutanen ICRC su ba mu duk 8 kaya asibiti an ba da iri na tumatir na kubewa na albasa da su manjagara su garin boso kuma ba su shugaba 25 kg da wake 25 kg da su mai da su gishiri da su abubuwan kayan miya don su je su koshi su je gona duk abin da za ka yi in baka biya manyan ka ba baka yi gaskiya ba baka da kwazo baka samu ci gaba me kwazo an kira ka Abuja daga nan ka kace baka da kudin tiket da jirgin sama ko motar ka ba mai a ba za ka shiga hais ba mu ko ba za mu shiga mu tafi Abuja za mu shiga motar shanu mu tafi mu je mu biya ta babban naira 100 mu je mu ga bikin mu dawo to kaga a bisa ga haka yau gashi mun zo a dalilin da muke kwazo president Muhammadu Buhari a dalilin masu kaman yaban wannan nan mai bon wannan shi award da president Muhammadu Buhari yaban ji CFR MPOM kenan mai kwazo mai daraja mai taimaka al'umma wannan shi ne award da president Muhammadu Buhari yaban da wannan certificate na gode wa masu kaman a dalilin su na samu wannan award duk abin da za ka yi in kana yin gaskiya kana yin program kana yin biyayya manyanka za ka samu cigaba mai biyayya ka dina zuwa ofis kana da musu gwamna yana ofis yana aikin jama'a miliyan 8 na Borno fannin ruwa fannin asibiti fannin agri noma fannin wannan hanyoyi amma kaje kana ta kula misha kaje ga mun hausa jiwa goba mutunci ka zube in kana son gari gwamna ka rubuta wasiƙa ka fita farko za bi kaida inda abin da ka muhimmi ne gwamnati da kiyaka ko ko rubuta ko ta sport kai wasiƙa da yau da kwato zai ka gwamna in kungiyar na kuyar da karfi za ki alhamdulillah an ban peace ambassador wannan award ne wanda aka bani da peace ambassador shi kuma a bisa da kwazon da muke rinjari da america suka bani wannan award me yafi ma na peace ambassador masu yi su kasashen duniya da zaga da zamu je Texas mu je mu yi su a can bisa ga dalilai covid-19 da samu mun ba wannan shi ne award da ya zama aka bani da zama peace ambassador wannan shi ne award din kuna gode wa mutane Borno State Government mutane National Assembly House of Reps sun ba mu na mu yabo senatoci sun ba mu na mu yabo President Muhammad sun ba mu na mu yabo mutane America sun ba mu yabo yanzu sauran United Nation UN za su ba mu yabo kwanan nan kuna gode masu kallon mu safarin kudin wanda yake wakiltar United Nation mutane min sauƙaƙi kacce na gode masu da ne muka tarba wajen shekara ma bamu tallafi mu je agri show mu zo mu nuna mishi da mu yabo kazan kai kungiyar an baka kudi ka je ka nuna shaida mun shi sa kudin muna da shaida isa sai da zai gwamnati Borno State ko ganin kwana zuwa dab da zabe ya zo ga program namu lokacin da ke commissioner na RR mun je gaba mu tallafi mu je wasan gona 2016 mu je mun ci number 1 zo mun na mishi to duk abin da zaka yi kamar yadda na ga maka kai kwazo to muna godewa mutanen mu gashi kawai noma mun taimaka mana mu fiye da 200 abu na daya mun raba trailer 8 da iri anan mun raba trailer 8 na rogo mun je sponsor mun raba kaya mun 8 mutanen raw material sai sun ba mu kashu mun raba musu kwanan nan sun ba mu iri na riɗi da na dawa mun zo nan ofis mu kuma mu raba kaya mu kadai sai mun gayyato duk agri sokola ko Chad Basin da Chad Research Minister of Agri ko Minister of Local Government Minister of Justice Minister of Poverty Minister of Intergovernmental Affairs da kuma Minister of Trade and Investment a duk wani sai mun gayyace su zo tukuna mu raba kayan nan da Minister of Agri kuma kun farin ciki mu kare ne muke yin workshop da seminars a Borno yau shekarar mu top muna yin workshop da seminars mutuwa kwasa ba kwanan za mu yi makiyaya da manoma zaman lafiya wani kuma mai wannan workshop din sassan su je sai duk gwamnati gwamnati sai duk da baganan kuma zai ya zaga workshop namu ya ba mu tallafi ko ya ba mu shawarwari ya ce yana ba mu kuma har yanzu yana ba mu a ce alhamdulillah kwanan nan bai jima ba Dr. Muhammad Musa Aliyu manajan wasa ya zo ofis namu nan ya ga abun da kawai nan take kuma gwamnati ne turo shi ya zo duba mulki ya zo ya gani ya tabbatar don farin ciki mai dauki 250 ba matan mu da manoman mu su je su sallar laya da shi kuma wannan abin godiya ne kuma ya ce za a training matan mu 500 a nan kauyen noma kuma matan mu sun kuranci a yin abubuwa da yawa kamar breading rogo cake na rogo donut na rogo starch na rogo biskit na rogo ice cream na rogo toso kedanya ana ke samu sa ana samu sa biyu damboa cibo goza askira uba kiran yawan nan ana yin shako da shabu da yake sa mata sai kyau su shafe shafe ana yin sabulu da shi ana yin basiri da shi ana yin detol da shi ana yin abubuwa da yawa da shi wanda wani kuma mun je gobe mun kai matan mu guda 50 an yi train na su a nan yanzu aka sun kuranta yin aikin gidan ya
zuma shi ma kwanaki ba mun je international conference center Abuja mun yi sati 2 muna gode wa commissioner da gwamnati da affairs da ruwa na shi ba mu accommodation sati 2 mata mu suka je suka yanda ake biskit na zuma yanda ake rigar zuma da abubuwan da zuma da zaka sana certificate nasu suna jujuwa suna son mutuwa da kuma ND muna gode wa mutanen ND sun yi training mutanen mu 500 sun ba su certificate kowane certificate na ND zaka samu akalla miliyan 1 zuwa miliyan 10 to ga abin da muke gina matan marayu 300 ICRC ta ba su 250 a UBA ba za branch matan mu guda 40 ake je su kiwon kaji an ba su 2,200 to ga duk abu da muke gashi nan muna kama sunan mutane kowa ya sani haka ne dalla ne muna godiya a Ahmed Ashemi Usman president ya kai mu operation sharan gona mun je mun matan mu sun je sun sai da kayan sun zama 2,500 mun je biyu lokacin zaɓi ne ba su da biyu mun je shi ma matan musu da ma muna musu ke sai da kaya da mu tafi aka yi sun samu 2,000 muna zuwa wasan gona kamar yadda na buga maka wannan kawo matan mu da suka ci na ɗaya ne gaya ta fannin da shi ma a fere secretariat an ba su kayan noma mun je nekas yan ba na sis mun kai bi kayan noma ba muna mutu mun ba su wajen malam adam soko dawa kenan wajen mun taimaka muna mu gura da ya kuma yadda ga maka cewa mun taimaka mu mafi da 2,200 a kwata muna godiya gwamnan da ke ganin wani zudin gwamnan talakawa gwamnan da ya dage ka cewa gwamnati ta samu aske kuma gashi tana samun aske yadda mun sa kan security ne gashi yanzu kowa ya koma kuresa yana amfara noma amfara walwala an turo tractor tun daga gwamnati da kansa ya hau tractor ya nuna sign na cewa this time around za a noma tushen arziki abun barin shi gwamnati da ya zo malamai da sadakan su ya maka da ya warware an bude sadakan su suna samun pension ana biya ya ci ana biya yara matasa da ke su aiki suna samun albashi asibiti doktocin da ba sa zuwa asibiti da suna sa doktocin da suna zuwa asibiti kullum hanyoyi duk an gyara yanzu aka gaza ga kwatamin da ana gyara matasan da suna gyara wannan kwatamin muna gani aikin su yana da kyau mun gode musu to kamar yadda nake ga maka cewa mu tashi mu taimaka ta roƙon Allah gwamnati ta samu zaman lafiya Najeriya ta samu zaman lafiya duniyar magabaki ta samu zaman lafiya Allah ya sa COVID-19 cutar zai zababu da sauran cututtuka security agencies namu nan suna bayan kawai noma duk wani workshop da similar muna yi JOC yana zuwa Theater Commander yana zuwa Police Commission yana zuwa DSS yana zuwa Commandant Civil Defense Commandant Road Safety Controller na Prison da mutanen Drug Enforcement Agency duk suna zuwa kamar yadda su commission dukkan suna zuwa suna bamu ilimi a wajen kuma yana godiya ga wasu da assembly sun fasin bin an kama da kamfanin na Morocco dalili mun je wajen gwamnan da ya so kayan shi distribution senator na lokacin ziyara muka nuna maka abubuwan da ke saka Morocco ko zo da Morocco sai da assembly ko da right honorable Abdul Karim Lawan da abubuwan da muke ya gamsu muka yi da muka tijani member na assembly a lokacin yanzu shi commission na transport shi ya ce to lalle wannan abu zan yi samu motion ai passing din akan kamfanin Morocco da shi alhamdulillah an kama kamfanin Morocco duk da aka yi commission nasa mun za su kai 10,000 za su aika wannan kamfani saboda za a yi ita ce kana da kungiya da zama kana da office ana samun ka office kana yin program ka je kai kungiyar jaka kai kare ce na chairman secretary ta jaka ko ka je kai certificate ka je ka boya a cikin garo ko ne shi certificate da gwamnati za ta bada tallafi da to kana damun commission ya baka not duk wani kungiyar da yana neman not da ba shi tallafi da ba kungiya bane ko ka je ka samu wani member assembly ko wani executive chairman na local money baka not a baka tallafi ko ka sa certificate a moto kana yawan wani ba kungiya bane ko ka je ka sa signboard ga office a kudi wani ba kungiya bane ni ne chairman na kungiyoyi na gwamnati ta baki daya ni ne abu da ya shafi cooperative society da union ni ne president nasa an zabe ni a nan cooperative federation limited ni ne kuma chairman na prop na na process an zabe ni su amara motors su awaji wanda market su obio wanda market su ibrahim wanda market su mutanen boroi so mutanen keke na pep da su abdulrahman bula da ya so ka chairman na butchers su da taro kece da ne ce shi na zama chairman saboda haka duk koyaushe za ka gashi ne acting chairman na APAN yanzu aka kwanan na maza mu gyara APAN kamar lokaci da inda Bosima lokaci da ya zo so Ahmed Ashemi ya ce na kwamitin ya kamata mu je mu gyara Bosima mu gyara Bosima yanzu aka Bosima ta kama hanya ana gode wa Bosima president honorable kamar yanzu kungiyar taku kenan wanda yake so ya bude wani sabon kungiya zai iya zuwa kenan ya hada ya bude a karkashin ku wato nan mu ja za ka kamar zaman university da duk wani abu noma muna da shi a nan na ga maka muna kiwo shanu kaji toro duka mun kawo irin kaji ba ba mun sai da sha kudi da kusa naira 100 mutane in kana so ka kungiya ka zo nan zan baka irin kungiya ni ne fakan chama da yake sanarwa ka kajar community of Nigeria yanzu aka mun kawo kungiyar rake muna neman chairman na state chairman wanda ya kamata a bashi da je zama state chairman na rake wani national president nasu
gwamnan mu na gwamna Abdulminu Aminu shine national president nasa. Mun kawo kungiyar na katako timber shed. Na je na samu mutane timber shed su ta yi zabe Abuja sun kasa zuwa amfan acting chairman. Yanzu aka mana da wanda zai tashi zabe mu ba shi timber shed na national. Kungiyar na gama ga na national shine wannan CAC shine na national. Duk ne ga suna da office nasu. To yawanci ana kika nan mutanen kungiyar mu state da local government to muna so ma zai shiga national. Mun kawo ganye me yake ganye wannan da kana gani ana yin taki da shi, ana yin maganin sauro da shi, ana yin abubuwa da shi. Mun ji ko kwamiti nan yanzu aka ana yin sarkan mata da shi, dan kunnin mata da shi, jakan mata da shi, siga da shi, magun da shi. Zaka mun kawo irin wanci da mun shuka gonan dili a biyu yanzu aka mun babu riga ta kama irin ne sira zai kai kan 2000 zamu raba manoma su yi noman kwamiti a kamar kamfanin nan. Duk abin da nake in kana so da shi kungiya ka zo nan za mu nuna maka hanya za ka da ministry of poverty alleviation a maka certificate ko na association don kana son corporate affairs commission bana amin wannan 2015 in kana son wannan certificate na state ne shi kuma mutum ko dubu ko dubu association ministry of poverty alleviation in sai ne corporate affairs commission ko tike za mu nuna hanyar da za ka yi permanent executive naka da su kai BBN number ina ga masu kallon mu yara ku da musu BBN number ku musu account ku da musu account ku musu siya musu telefon ku ba su je su yi national ID card in ba sai da zaka national card ba su zo kawai nan ga musu national ID card. So kamar yadda kai wadai ka tambaye ni in kana zo kai public kungiya kamar ya ku zo ba za mu nuna kai da za a public kungiya dan ku public kungiya ku yi program abu da mutane ba su tara kuɗi ne kungiya ba kuɗi ba za ta yi ba in ka je university za ka sai form ka je ma za ka sai form ka je ko ne za ka sai form to haka kungiya ba ke za ka sai form in ka sai form za ku kama office kungiya ku sa ku shiga TV to ku zo kun public kan ku yi program ku tara kuɗi ku kai IDPs taimako IDPs ku kai musu taimako ku je asibiti ku taimaka wanda ba su da lafiya ku dinga taimaka junan ku da junan abin da magana ko to kaga hakan zai sa kuna ce maka gwamnati tana lura da gwamnati tana da kun tashi neman taimako za ku samu sannan kun gama taimaka irin wannan kun program ɗaya biyu yau ga nazi quarter school ku je chat basic ku ga musu ga manufan ku je lecture research ku ga musu ga manufan ku je federal ministry of agriculture and rural development ku ga musu ga manufan ku je Nigerian investment promotion commission ku ga musu ga manufan ku je NDE ku je industrial training fund ku je WhatsApp ku je paramatri ku je EPA ku je food security ku je ministry of agri ku je ministry of women affairs ku je ministry of poverty ku je ministry of youth and sport ku je ministry of information ku je BRTV NTA duk wannan ku zagaya ku nuna musu manufan ku je wajen hisura da shi gudu da ba ku blessing kamar yadda na gama hisura da shi gudu mu je wajen sa da muka ci number 1 na wasan gona sai ga award ne mana blessing yake lalle zo mu da muke muna daga gudu ne da ba mu zuwa za a ce gudu mu an gudu an wasa da cikin security fitilan security muna fasa jakana mai no gamru har mu tafi Abuja kamar yadda nake ga masu kallon mu cewa in ka je Abuja ana wasan gona ka je bari ka je garin Bambaro babu ya zaga ji to muka da muke zo muka kafa Bambaro kana sanata Abuja ana taron manoma na Najeriya gaba ki daya ko duk duniya ba inda yake noma Bambaro so ina muka bi na kowa bai zo garin Bambaro babu ya zaga ji kana Hausa da ne ba ko kana minista ko kana aiki Abuja bari ka zo mun kadai ne shekaran mu bakwai muke zuwa muke daga Bambaro muna kawo award da sunan duka wannan sunan nan ne da muka ci wannan commission of Africa wannan duka award ne da kuma muna daga gudu muna gode wa sai chairman da bisa na cikin kwamari duk da zamu je wasa gudanar da bamu tallafi Usman Zanna wanda shi ya kai mu wajen tsohon gwamna lokacin da ya gwamna yanzu shi da civil sanata ne ya je aka gamu aka amince da mu shi ma na bamu tallafi na gwamnati da right honorable Abdulkarim Lawan da yan gwamna sa da Alhaji Kadi Yayi da MT Munguno da Jozo na Dimba wayannan suna bamu tallafi muna zuwa wasan gona muna daga gudu duk komishonin da na gama kamar da suka sana samu akwai wani kwazon mu ne da biye ba mu zo mu da wani commissioner office ko mu je common house ba tare da an kira mu ce za mu da gwamna ko mu je house of assembly ko je executive chairman da office na samu ce za mu ta kuma tunda muke kungiyar mu kuma zuwa ba da kuka kira mu ba muna zo da ku daya muna aiki later da zo da common house ana neman mu later da zo da ministry of poverty ministry of agri so akwai da agri ba mu da wasu ne ba da gudun su bi mala ana bosa da kuma mara lawan malamin gonar da muke yare manoma yana bosa san baya yana bosa yanzu ana kai sa da musa abi da su ta yi da kuma da yadda da musa abi duka musa wannan gurin shi da ni na kullu garo yana amma shi mana cewa kamar duk dai malamin gonar mu muna zama da su to da wata mana bice suna ba mu shi zama ba kuma na gode wa mala mu shi ne duka sai da suke zai ko na ba sai to shi wannan wannan da mu da ci ko sa masalan su da ta saka shi na gwamnati a sabari kusuwa da su da ta ko da press duk
mutanen Borno da ke su bayan da shi Borno da ya dage da roƙon Allah da shi da jayoyinsa da lawanninsa da firamoninsa da limaman gari aka kuma muka yi sallah da tashi Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya da Najeriya da Najeriya. Duk abin da za ka yi a rayuwa da mutum cikin zama da da kuma ba ka ji kana fata mutum ba za ka taɓa samun kai ba ka komai da yana fata mutum zai za a samu cikin shi sa a rayuwa da zama ta da kuma za a samu cikin da shi yau da zai mu wasu kuma da zaman da mutum ba zama da zai kai da zai gane da wani gwalwa da shi kuma mutum ba wasu kuma ya gaba in to wasu ga kamar wani da ke yau da kuma fisa masa kuma a wani da ba da ya kashe da zai kashe da UN ya ce da shi sabanin kuma ya tabbatar mana cewa za ba mu da ko da UN tunda da kuma mun da kala da UN mu ya haɓaka ka zo na biso agri anda NGOs akwai yala ko shi ne gwamnati na aika musu abin ta sarki mutane UN suka yi mu ya haɓaka da za ka da UN mu ma za mu samu kawo da UN insha Allah tunda mutane kawo kula da su da su su ba mu da insha Allah ne kibi inda nika yi mu da yake da na kai su yi ne kibi kaci in muna duniya mutane da su zama da yawa kuma su kuma tawara mana duk kullum kuma shi ne kai da wasu amana ko kuma kullum su aka zaka ko kuma wani samu da santi shamomin da santi duk wani sun ce jin sun ga wasu da ya ta zuwa taron mu ne workshop na suna zuwa ba ba za su ce ta gudanar da aka zama da sun ce da ke yi kada da yi ga manaja ba da kuma mutane je su fata zama wani duka da wani da yiwu na wanda wani da masara mutanen kasuwar shanu mu da kuma wasu jini na rogo da kuma sun zama mun gurin masara muna gudu shawa na kasuwar da kuma mutanen da duka su mara ba na gudu yau ni da nawa a fasa da annabi sai da kuma wani gudu gudu Allah sa mu ku Allah ba mu lafiya Allah ba mu lafiya Allah daga Allah daga Barno a garin Kabilai, arewa da